Salamu alaikum. Zan so ku danna subscribe sannan ku danna karamar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun daura sabon shiri. Malama me sunan ki ma? Sunana Rahama, na zo daga Kaduna. Ni sunana Director Kafisu. Alihu ina zuwa. Na cire ka. Ba kai a fin din. Wallahi ba kai a ciki. Billahi lazi na cire ka. Ai sai kai. Kuka sai yanzu ka fara buga. Na cire ka kwata. Alihu. Kun ga Hadiza gaba. Jamila na gudu. Ke hatta Nafisa. Ke san ta aiko? Ni ne nan. Na sha kwada mata bari anan kan ta zama wani abu. Bari zai mun je yanzu zan kai ki inda za a yi audition ɗinki. Kin gane ai? Ciki da waje a tantance ki sosai. To dai an gama sai in ka samu wani fim mai kyau. Ban gane ba ta so ba. Ba fin ki ka zo yi bane? Baba dan Allah, dan Annabi kai haƙuri ku banne in yi fim din nan. Kuma wallahi ni baba in ban yi fim din nan ba zan iya rasa raina. Dan Allah ina son in je in zama ni ma jaruma. Jaruma a gidan mahaukata ba. To bari ki jin gaya miki. Babu wata mace jaruma in ba wacce ta bi Allah, ta bi iyayenta ta zauna gidan aure. Su matan da ke gani suna yin fim. A zatanki sasakai kawai suke yin fim ba tare da yardar iyayensu. Idan aure ne, uwarki yar aure ce. Babu abin da zan yi miki in ba in auren da ke ba. Rahama kin san me kike faɗa kuwa? Na sani wallahi mama sai na tafi ni ma zuwa zan yi in je in zama jaruma. Sakamakon abin da kake hana kanka je da fim to ta tafi wurin yin Kim din da na hana ta shi ta tabi. To billahi la ilaha illa huwa. A matsayina da na haife ta. Ta aikata abin ta na hana ta. Ta tafi fim. In dai ni na haife ta. To za ta gani. Ina mandiya kasaitacciya ke sarki babanki talaka. Ina son ka san cewa na isa ne. Kai gafara can sha ana ziga ki wani jaruma. Mun gano ma nan gidan haya kike. Wannan rajamu ne akan ki kanta a jefe ki. Tabbatar da shi daga cikin gida ko kuma sakar kana tunda shi ma ya ga dan uwan karen ne. Kai da Allah malam gafara can kai kuma asuwa kare da gudun layya. Ka bari ka je ka kama aikin yi ba ka zo ka samu kana karkashin yar cikin ka kane mata bauta. Duk abin da ya same ki ni ne kin taba dan tsubu zaki ga yadda ake makaru